Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da mu a cikin wannan channel namu mai albarka na Ibn Malik Crypto TV and Technology. Insha Allahu a cikin wannan bidiyon akwai bayanin da zamu yi shine zamu yi bayani akan ta yaya zaka yi transfer din NFT. Misali, akwai waɗanda suka dan kama na korafi akan cewa suna so su yi transfer din NFT daga wata wallet din zuwa wata wallet din, amma ba su san yaya ne za su yi wannan abun ba. So insha Allah a cikin wannan bidiyo za mu yi bayani ta yaya za ka yi transfer ɗin NFT, misali daga wallet ɗinka zuwa wata wallet ɗin da kake da ita, ko kuma ta yaya za ka yi transfer ɗin NFT daga wallet ɗinka ka tura wa abokinka har ya ga wannan NFT. Sannan za mu nuna inda mutum zai je ga wannan NFT ɗin. Misali idan an turo ma da NFT ɗin, a ina za ka je ka gan shi, ko da yanzu ka irin shiga giveaways da ake bayarwa na NFT an tuturo da mutane kuma kai baka sani ba an turo ma ko ba a turo ma ba, to insha Allah za mu nuna a cikin wannan bidiyo. So kai tsaye yanzu za mu tafi cikin wannan bidiyo ne inda ake wannan abu. Sai dai muna so idan wannan ne farkon zuwanka channel namu, muna so ka danna mana alamar subscribe da ƙara, domin da zarar mun ɗora wani sabon bidiyon za mu sanar da kai, kamar yanda za mu sanar da waɗanda suke bibiyan channel ɗinmu sakin wannan bidiyo da zamu yi mai matakar amfani. So da farko abin da zamu fara shi ne zamu je mu shiga Trust Wallet namu, mu je mu shiga cikin OpenSea namu, ko kuma in ce idan kana amfani da MetaMask zaka iya shiga cikin ta. In Trust Wallet ne zaka shiga, yanzu zamu je kan profile namu na OpenSea da muke da shi, zamu je mu bude Trust Wallet namu. Kamar yadda kuke gani ga Trust Wallet namu a ƙasa, zamu je mu shiga. Idan muka shiga zamu jira Trust Wallet namu ta bude, zamu cire key din da ke kai idan kana da shi kenan. So kamar yadda kuke gani a cikin wallet din da nake da NFT wanda zan iya tura wani, akwai a cikin wannan wallet din, amma ba da ita zan yi amfani ba, saboda haka zan yi switching na ita waccan wallet din shiga wacce nake da buƙatar zan tura NFT din. Ga ta nan ita ce wannan multicoin wallet 3 din nan, so da ita zan yi amfani. To kamar yadda kuke gani a nan kai tsaye kun san inda zamu je mu shiga gurin da aka rubuta mana DApps din nan zamu je. Idan muka je a sign za ku ga already a cikin history namu ga profile namu na OpenSea. To sai da akwai waɗanda in suka zo shiga ta OpenSea sukan ce abin ya ki buɗe musu, in sun danna wannan laika uku na menu ba din ya ki buɗe musu. To yanzu kai tsaye zan nuna muku hanya mafi sauki da za ku buɗe wannan abu. Kawai za ka zo ka danna wajen search bar din nan directly, kawai ka zo ka rubuta OpenSea kamar haka, OpenSea sai ka danna. So za mu jira ya bude, za ku ga ya riga da ya kama nan already da ina ciki ne. To kun ga in ya bude kamar yadda kuke gani, za ku gan shi zo kamar haka. Za ku taba wannan gurin na farko, shine link na OpenSea website nasu, za ku taba shi. Idan kuka taba shi za ku jira ya bude. Yau wato a nan gurin ne mutane suka yi mun korafi akan cewa wasu za su danna wannan layuka kwaya uku amma sai ya ki dannuwa. To abinda za ku fara yi anan shine kawai ku ku danna gurin da aka sa muku create din nan, automatically ku fara danna nan gurin kafin ku je ku danna wa'incan layuka uku. Gashi nan mun danna gurin da aka rubuta mana create nan, za ku ga explore ga create. To zaka danna create din sai ka jira ya bude. Idan kuka kalla za ku ga gashi ya nuna mana anan mai create new item. To da zarar ya kawo ka nan gurin, yanzu in ka taba layuka ukun za su yi, to sai ku zo ku danna layuka ukun, waɗannan layuka ukun na menu ba, yanzu kuka taba su za ku ga gashi sun danna. Amma a can baya waɗannan sun ce mun kamar baya taɓawa in sun danna. To anan za ku ga wallet din mu ta riga da ta connecting, inda ba ta connecting ba za ku ga anan daidai kasa sun rubuta mana connect wallet. To yanzu da zarar ka buɗe nan inda zaka shiga shine zaka zo ka danna gurin da aka rubuta maka account din nan. Idan kana so ka transfer ɗin NFT kenan zaka danna gurin da aka rubuta account. Da zarar ka danna gurin da aka danna account, zaka zo ka danna gurin da aka rubuta ma profile din nan, sai mu danna. Da zarar ka danna gurin da aka danna ma profile din nan, to zai bude collection din da ke cikin kan wannan wallet din, zai bude kamar haka. So kamar yadda kuke gani anan ga collection wanda ke kai, ga history na akai na wannan collection din. Wannan collection dina ne, za ku ga wani character nan a ciki, za ku ga duk gashi nan. So kun gan su, za ku ga anan ga wani giveaway monkey. Idan kuka duba wannan giveaway monkey din, ba ni ne creating wannan NFT ba, amma menene na yi joining din wani giveaways ne waɗanda wani bawan Allah yi. Da yi joining ɗaya bai, to sai ne je na yi performing akan wannan giveaway din, sai ya zama na cewa ni ma na zama ina ɗaya daga cikin wanda suka samu wannan NFT din. Shine aka turo mun da shi cikin wallet ina. Idan kuka duba za ku ga anan owners din an sa mutum 81 ne, kuma total creators na shi wannan NFT din an girgire din kwaya 100 saboda a giveaway da su. Idan kuka duba ga mutum 64 ne suke liking, sannan za ku ga anan cewa an rubuta you own one, ma'ana me a cikin waɗannan copies na kwaya 100 din, kuma a cikin mutum 80 yana ɗaya daga cikin owner na wannan NFT din. So shine yanzu za ku ga wannan NFT kuma za ku ga ina da shi, ban ma dora shi a kasuwa ba a yanzu haka, amma yana cikin wallet ɗina. To misali yanzu za mu yi back
za mu ji kan tsaye inda za mu tura wannan NFT din. Ba wancan na giveaways monkey din shi zan tura ba, a'a wani zan dauka a cikin collection dina in je in tura. So kamar yadda kuke gani a nan za ku ga wani kamar wannan mai kwaya, za ku ga wannan copies din NFT ne created din shi, za ku ga akwai copies kwaya 20. To abin da zan yi a nan shine idan kuka bude nan ku kamar yadda nuna muku, za ku shiga cikin account. In kuka shiga account za ku shiga profile, zai kawo ku nan gurin. A nan za ku ga NFT din ku. To wanda kuke so ku tura din za ku zo, misali wannan din shine nake so in tura kamar zuwa wata wallet din, ko kuma in ce zan tura wani abokina. To directly abinda zaka yi, zaka zo ka taba wannan laika kwaya uku gashi nan inda aka sa times 20 din nan, waɗannan laika uku shine mutum zai taba. Da zarar ka taba zaka jira, za ku ga option nan coffee link shine idan kana so ka tura mutum link na shi wannan NFT din zaka danna nan. Sannan nan kuma transfer shine gurin da zamu yi amfani mu da wannan transfer. Nan kuma edit idan kana so ka canza wani structure na shi wannan NFT din da kai creating, ko kana so ka canza ya adani daga yawan da kai creating ko kuma wani abu makamancin haka. Sai nan ina so in mai da shi profile picture na OpenSea. Sai nan change collection. Idan misali a cikin wannan profile din ina da collection kaman kwaya 5, to zan iya canza wannan NFT din mai da shi, zan iya candawa mai da wannan NFT din zuwa cikin wannan collection din. So shine nan. To yanzu I'm sorry, za ku ga gashi an kira a waya ya dan tsaya. So abinda zamu yi anan shine idan ka danna wannan like uku, za ka zo ka danna gurin da aka sama transfer din nan directly, za ka danna transfer. Idan ka danna transfer za ku ga anan kasa gashi an rubuta muku transfer nan ma again. To sai ka danna wannan transfer din. Da zarar ya danna transfer, to anan za ku ga an sa nayi owning din kwaya 20. Sannan nan sun samu kwaya nawa zan tura quantity din. To idan kun ga kwaya 20 ne, idan ina son tura kwaya ɗaya zuwa wallet din zan sa ɗaya. In 20 din nake so gaba ɗaya in tura, zan sa 20 din. So ni kuma yanzu kwaya ɗaya nake so in tura zuwa wancan wallet din, to yanzu zan sa amount din ɗaya. Idan copy din kwaya 20 gare, kwaya 10 gare, kana son ka tura wa mutum kwaya 5, to zaka sa kwaya 5. Amma copy din nan kwaya 20 ne. In copy ɗaya ne to ka ɗaya zaka sa. To ina so in tura kwaya 2, bari a sa 2. Kamar yadda kuke gani gashi na sa 2 anan. To nan kuma zaka ga an sa address. To anan gurin shine zaka zo ka sa Ethereum address na shi wancan wanda zaka tura din. Shine abin da zaka sa. Zaka sa Ethereum address na shi wannan wato ainihin abokinka ko kuma wallet din da zaka tura. To na riga zaka je kai copy din Ethereum address na shi. To already ni na riga da nayi copy gashi nan. Nayi pasting din shi kamar yadda kuke gani. Gashi nan shine ne pasting din shi. Sai nan kuma za ku ga transfer. To kana danna nan kawai sai ka danna transfer directly. Za ku ga nan sun sa switch, to ma'ana sai na canza wallet ina zuwa Polygon, tunda dama blockchain din under Polygon muka creating to. Inda za ku yi switching din, za ku danna gurin da aka yi alamun Ethereum din nan, sai ku mai da shi zuwa Polygon. Idan ka tashi za kuma ka iya tun buɗe wallet din haka ka mai da shi Polygon din, ba sai ka zo wannan state din ba. Gashi nan na mai da shi zuwa Polygon. So za ku ga zai dan yi searching. Yawwa, to in kuka duba anan za ku kaman abin ya da baya, zan ce ko wani abu makamancin haka. To zaka iya da ka shiga wallet din kawai ka je ka canza ta kamar da ita zuwa wannan wato ainihin Polygon din. So yanzu kun ga gashi tana dan searching ta tsaya, zan iya cewa. To kana tashi ka zo ka danna kamar yadda na faɗa, ka danna wannan transfer, alamu na transfer. Zaka iya koma profile, bari mu canceling na transfer sai mu ƙara yi. To ga laika uku nan kun gan su, gashi nan zamu danna. Mun danna kamar yadda kuke gani ga transfer. Gashi nan mun danna transfer. Za ku ga transfer a nan gefe ta fito. Gashi nan mun danna wannan transfer din. So kun ga na ce ga address din nan, sai ka zo ka paste din address ɗinka. Da kai sai ka danna transfer. Da ka danna transfer za ku ga anan yanzu sun nuno transfer, amma a can baya da na fara farko za ku suna muku switch. To saboda menene shi wannan coin din a shi wannan NFT na create din shi under Polygon blockchain ne. So dole sai ka canza shi zuwa Polygon din. Gashi yanzu in kuka duba nan sama za ku ga tana under Polygon. So sai ka danna transfer. Da zarar ka danna transfer za ka jira ta signing in. Za ku ga nan gashi an sa smart contract call. In kuka duba anan za ku ga an sa zero matic, babu wani gas fee da zaka biya, ko biyar ba za a taba ba. Directly za ka danna wannan approve din. Da ka danna approve nan, in wallet ɗinka akwai security za su buƙaci ka cire security din nan. So kamar yadda kuke gani gashi nan na riga da na cire security din wallet ita. A nan kuka duba za ku ga sa transaction euro wanda price. To kawai abinda za ka yi, za ka ƙara dannawa again, ka ƙara dannawa babu matsala. Sai ka danna, ya ƙara sa transaction euro ba. So abinda za mu yi a nan, za ka ƙara dannawa again shi wannan transfer. Bari mu gani. So kamar yadda kuke ganin suna sa transaction euro wanda price. So wani lokacin akan samu matsala su rika rubuta ma irin wannan. So yanzu abin da zamu yi a nan shine zamu canza tura
wato ainihin shi wannan NFT din, bari mu je mu dau wani mu gwada transfer wani maimakon wancan shi na farkon da muka dauka, saboda matsalan da ya nuna mana daga farko. Yanzu misali bari mu tura wannan, gashi wannan bari mu gwada tura wannan magana, gashi nan za ku ga gashi na danna transfer ya fito, gashi na danna transfer din. So sai na koma baya gaskiya, na ga ya ƙara dawa baya abin, gashi na yi cancelin nashi na taba yawwa. So ga ku ga transfer nan na danna har yanzu yawwa, to gashi nan na danna transfer din, gashi nan zan yi pasting na address, za ku ga gashi na yi na danna transfer din, gashi nan na danna nan ma transfer again. So kamar yadda kuke gani ga verification na smart contract nan sun turo ma, zaka danna inda aka rubuta ma OK din nan sai ka danna shi yawwa. So ina ganin wannan ya riga da yayi yanzu insha Allah, bari mu dada shi. To kamar yadda kuke gani anan zan iya cewa bai nuna mana wani outcome ba, ko kuma in ce ya tsaya yana sacin, amma bari mu ƙara trying mu gani. Gashi nan na ƙara danna transfer din yana signing in. So kun ga again dai abin da ya ƙara nuna mana kenan. Za mu ƙara danna transfer, gashi nan danna transfer again. So kamar yadda kuke gani duk da gashi anan ya tsaya mana yana ruin network, ban san menene matsalan ba, amma dai wannan shine hanyar da zaka bi ka tura wannan NFT din. In dai kai ka danna wannan transfer din, to insha Allah ina tunanin wannan NFT zai tafi. Idan kuma akwai wanda ya tunkaro wata matsala ko da makamancin irin wannan, tunda yanzu bidiyon ba tsawo nake so yi ba, dole da sai dai zan yi shortcut na shi ne, zai iya min magana ta wasu comment da na sa ba da number na a description, zai iya min magana in ya sosai in ga mai solution din da zai yi amfani da shi, saboda bidiyon ba tsawo nake so yayi sosai ba, shi yasa. So kamar yadda kuke gani dai gashi nan mun gwada, to wannan shine hanyar da zaka bi ka yi transfer na shi wannan wato ainihin NFT din. Idan kai transfer shi, wannan NFT zai tafi directly zuwa ga ita wannan wallet din da kasa. Sannan yanzu zan nuna kuma idan an turo ma da NFT din nan, kai kuma a ina ne zaka gan shi, yanzu insha Allah zan nuna. So ina jin abin da ya hana yi din ma zan iya cewa matsalar network ne, saboda in kuka duba za ku ga gashi na network din sai tsayawa ma yake yi. To ina ganin dalilin da yasa dai bai ba kenan, amma bari mu gani, bari in kashe datan in kunna mu gani, saboda na fi tunanin sai dai laifin network din ne, saboda ina transfer kuma ina tura mutane ma dai sosai da sosai zan ci kawai. So kamar yadda kuke gani zan iya cewa network din na hama gashi gaba ɗaya ya ɗauki, gashi nan duka ya riga da ma ya ɗauki, in kuka duba za ku ga gashi duka ya ma ɗauki. To yanzu abin da zan ce dai shine, idan akwai wanda yake da wata matsala a ciki ya tunkare ta, zai iya magana ta sosai in gaya mai solution din da zai biya magance in ya zo transfer NFT, saboda za ku ga yanzu ga network din ya riga da ya ma ɗauki, dalilin da ya sa ma namin ya tsaya kenan. Kuma gashi ban yi wani wannan ba, ban gama aikin ba, ina so in nuna mana ta yaya za mu ga shi wannan NFT din. To insha Allah a bidiyo na gaba zan samu in yi kokari in gana nuna mana ta yaya za a yi kaga NFT idan an turo ma na giveaways, tunda yanzu za ku ga network din namu gashi ya ba mu matsala, kuma ga datan ainihin a kunna take. So insha Allah anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Wanda yake da wata tambaya ko na ƙarin bayani kamar yadda na faɗa, zai iya ɗaukan namba ta WhatsApp sai ya mun magana, insha Allah zan mai bayani yanda